Labaran wasannin ƙwallon kafa daga shafin Sportline Hausa TV. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar ɗan wasa Federico Chiesa ya dawo atisayi tare da abokan wasansa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kuma yana iya kasancewa a jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a wannan makon. Kamar yadda mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ya tabbatar. Dan wasa Karim Benzema har yanzu bai amince da sabuwar yarjejeniya da kungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ba, kuma har yanzu dan wasan yana a matsayin dan wasa na kyauta, a cewar dan jarida Fabrizio Romano. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na tunanin zawarcin dan wasan tsakiyar kungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, Elliot Anderson, a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu mai gabatowa, a yayin da suke shirin buɗe gasa tsakanin su da kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan dan wasan tsakiyar din na tawagar kasar Ingila, a cewar dan jarida Sir Phillips. Kungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta sanarwa kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da cewar tana neman maido mata da dan wasan tsakiyar ta na tawagar kasar England Harvey Elliott mai shekaru 21 da aihuwa a gidan duniya, a cikin kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu maimakon watan Agusta, kuma ba za ta siye shi akan adadin kuɗi da aka sanya a yarjejeniyar ɗan wasan a lokacin baya ba na adadin euro miliyan 35 ba, a cewar kafar yada labarai ta TimTalk. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham na duba yiwuwar ci gaba da rike ɗan wasa Ayub Bissouma ko kuma sai da shi nan da zuwa kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu. Shin ko yaya hakan za ta kasance tare da kwantaragin ɗan wasan tsakiyar ɗin mai shekaru 29 da aihuwa a gidan duniya zai kare ne a bazara. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham na iya ƙara tsawaita wa'adinsa na tsawon shekara guda, don sun kasa samun hakan to tabbas kan iya sai da shi, saboda tun bayan zuwan sabon mai horaswar ƙungiyar ta Tottenham Thomas Frank, dan wasan tsakiyar din na tawagar kasar Guinea bai samu damar buga wasa koda na minti ɗaya ba tare da tawagar ta Tottenham, a cewar kafar yada labarai ta The Times. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun dade suna zawarcin dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Rodrigo, tare da kuma dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da ke gasar Serie A da ke kasar Italiya da kuma tawagar kasar Portugal Rafael Leon, a yayin da suke neman kawo mai taimakawa dan wasa Victor Gyökeres wanda zai iya mai gurbinsa, a cewar kafar yada labarai ta Card Offside. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa TV idan wannan shine kasancewarku da mu a karo na farko.